Fatima kyakkyawa, Fatima sun kufa, babbar suna. MDT Beats. Babbar suna, Fatima kyakkyawa. Mai babban suna Fatima ke ce 'yar autan mata, kin kai kin girma Fatima sannu budurwar 'yan mata. Ni dai zan so ma ko kwana ce ma yanzu zan kafta, ni miki waka tarin kin yi fice a cikin dukan mata. Kin kai kin zarce mun tarbiya ce, kuma kyakkyawa ce ke Fatima ba a mazance, kuma mai fara ce ni din shaida ce, babbar kadara ce ke Fatima ba a min kwace. Komai za a yi ke ce zam jini na Fatima san ki garan aisa ne, zan yi gadin ki kuma dan aikin ki, na yi rumfa saman kai na ki na zamtule marki. Fati duka kin kai kin wuce duka tunanin kai, baki da girman kai ko ta gurin nan fati kwai kyan kai. Fati ni ma kai daure ki min so da jitan na kai, in jadde in kai telan san da ki kamin budurwata. Dole na buɗe kwakwalwata biro har da takardata, in zaura na ta tsaro kalmar suwa gare ki budurwata. Fatima dole ki shagata, na kin wuce duk mata. Fatima yaya kanwa dole na girmama suna na uwata. Fatima zo ki tsaya, in so ne wa gidan makiya, dan a gare ni ki kai ta biya mini duk wata fara kin yi siya. Bani babu tsiya inda Fati za ki tsaya, kora so ɗaya za ki faɗa mini kalmar so a garin na jiya. Ki ce ko ba ke ce ba, AS ni ban kauce ba, inda ga ki jiki na Fatima AS ni ban kauce ba. Shi so san ba riba ba, kuma ciki ba sa'a ba, amma sun ki gare ni ko Fatima ya daga girma na babba. Amma sun ki bujewa Fatima ya sun mai kaucewa. Ban kauce ba, amma sun ki bujewa Fatima ya